Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kwana 4 da ɗaura aure amarya ta rasu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan labarin a yanzu haka ya yi matuƙar girgiza mutane domin duk wanda ya ji wannan labarin sai ya yi matuƙar tausayawa wannan angon da kuma amaryar domin kuwa kwana 4 da yin aure Allah ya karɓi rayuwarta. Mai sauraro ka gyara zama domin jin cikakken wannan rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan mai sauraro da Allah muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing sannan kuma kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Mai sauraro kamar yadda ka sani dai a yanzu haka duk wani burin mutum shine ya aure ya ga ya haifi 'ya'ya kuma matarsa suna zaman lafiya da ita. Duba da yacce wannan bawan Allah sun shaƙu da matarsa kuma kwana 4 da yin aure Allah ya karɓi rayuwarta ba su gama cin amarcinsu ba. Ikon Allah babu abin da baya iyawa. Babu shakka a yanzu haka duk wanda ya ji wannan labarin sai ya yi matuƙar tausayawa wannan angon kuma yana fatan Allah ya ji ƙanta kuma Allah ya bashi wacce ta fi ta. Babu shakka mai sauraro ka san cewa dole ne dai wannan angon zai daɗe yana jimami kowacce ya samu ba zai manta da wannan matar tasa ba domin kuwa sun shaƙu da ita haka zalika tana son sa shi ma yana son ta. Dama an ce kullu nafsin za'iqatul maut, dukkan mai rai mamaci ne. Duk wanda ya tsinci wannan labarin muna fatan ya taya su da addu'a Allah ya ji ƙanta kuma Allah ya sa aljanna ce makomarta. Mu kuma idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Amin summa amin. To mai sauraro a yanzu haka kai me za ka iya cewa a dangane da wannan rahoton da muka kawo maka domin mutane da yawa suna ta tofa albarkacin bakinsu wasu suna masa fatan alkhairi na cewa Allah ya bashi wacce ta fi ta wasu kuma suna cewa ko ya samu wata ba za ta kai ta ba domin ko ba zai so ta ba kamar yacce ya so ɗayan. Mai sauraro muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon domin jin ta bakinka akan wannan al'amarin da ke wakana a yanzu haka. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like sannan ka dangwala mana alamar subscribing idan baka danna ba. Idan kuma har ka danna shikenan ba sai ka ƙara dannawa ba. Mun gode sosai.